Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun waye wannan safiya ta yau talata ta sashin wannan al'amari a cikin wannan babbar kasuwar Sokoto inda ba mu da inda al'umma muke da abin jari da kasuwanci da dukiyoyi da kai wannan amma kamar yadda muka sani a matsayin mu na musulmi mun bar mu mai da komai ga Allah kuma gwamnati na tana iyakacin kokarin ta na ganin cewa an kai karshen wannan